a kullum a kowane abu akwai masu making great amount of money ta hanyar social media. Yan social media din nan ko in ce masu harkar kwamfuta yanzu su ne kasuwarsu take ci ta hanyar iya kwamfutan nan da iya harkar intanet. Mutum zai iya rayuwa ya ci abinci ta hanyar tallace-tallace. Kawai ka buɗe fejin da wasu za su zo su yi talla. In mutane sun san wannan technology din nan ana cin abinci da shi sosai a zamanin yanzu, kuma ta hanyar halal. Ka buɗe website mai kyau, mutane kamfanoni za su yi talla a kai. Kuɗin da za ka samu miliyoyi ake yi a sati, miliyoyi wasu suke yi sati, a wata za ka ga nan da nan mutum ya zama mai kuɗi ta hanyar wannan tallace-tallace. To wannan hanyar ta fi wa mutum sauƙi, ya ƙware a kwamfutan nan ya iya wannan, maimakon ya zauna ana ta kawo tallan abubuwa